To jama'a assalamu alaikum, barkanku da zuwa tasha mai albarka. Dalilan da yasa hadiza gabon ta yi wa kanta da kanta allura saboda a rage mata ƙiba. To masu saurari, idan yanzu kuka shigo tasha mai albarka, ku ci gaba da yi mana subscribing, kana ku danna mana alamar ƙararrawa da zarar mun ɗora, domin tasha mai albarka ta ku ci. Wasu abubuwa da suke faruwa a shafukan sada zumunta, wasu suna cewa abin da hadiza gabon ta yi bai ta daidai ba, wasu kuma suna cewa abin da ta yi ta so ta saba doka ta addini da addinin islama, amma bahaushe ya ce waka bakin mai ita ta fi daɗi. Hadiza gabon an tambaye ta me hujjar ta sannan kuma me makasudin da isa ta yi wa kanta da kanta wannan allura, sai ta fito take faɗa wa duniya ga abin da isa ta yi wannan allura, sannan kuma ga hujjar ta, sannan kuma ga ƙudurin da isa ta yi wannan abin ba komai ba. Hakan ne yasa mutane suka so su ji abubuwan da suka fito daga bakin hadiza gabon. Wasu kuma sun ce ba komai ne isa ta wannan allura ba saboda ba ta da lafiya, wasu kuma sun ce tana fama da cutar ciwon kansa ne. To masu saurare, idan kana so ka ji gaskiyar lamari, ka ƙara kasancewa tare da mu a cikin bidiyon nan daga farkonsa zuwa ƙarshensa, saboda ka ji gaskiya da gaskiya. In ji bahaushe malam ya sai malam. Hadiza gabon ta fito ta shelanta wa duniya, kuma ta faɗa wa duniya da saninta kuma da amincewar tata aka faɗa wa duniya suka ci. Abubuwan da suke faruwa, abin da ya sa ta wa kanta da kanta allura ba komai bane bai sa ta wa kanta da kanta allura, cewa ta tana so ta ga ta ragu, ma'ana tana so ta ga ƙibarta ta sauka. Dalilin da ya sa ta wa kanta da kanta ta kai aka yi mata allura kenan. Amma mutane kowa da abin da yake fitowa iya faɗa, wanda ba san me yake tafiya ba, kuma wanda ba san gaskiyar abin ba. Gaskiya ta fito, kuma gaskiya ta yarinta bisa yadda likitan da ta yi wa hadiza gabon allura kuma suka yi mata aiki sun shelanta wa duniya abin da hadiza gabon ta yi tabbas haka ne. Hakan ne yasa hadiza gabon ta kama da wani rashin lafiya. Yanzu haka zancen da ake muku, hadiza gabon tana kan gadon asibiti, za ta mutu ko kuma a'a za ta tashi, Allah shine masani. Amma zancen da ake muku, tana nan a gadon asibiti, za ta iya tafiya kuma za ta iya tsayawa, bana za ta iya rayuwa kuma za ta iya mutuwa. Wannan dalilin ne yasa hadiza gabon ta fito take faɗawa masoyinta maza da mata na faɗin duniya, take cewa duk wanda ta san ya mata ta yi masa ba daidai ba, ta ce to tana roƙon afuwa da rama saboda a yafe mata, saboda ta ji jikinta babu lalata samu sallah babba a yi sallah da ita. Wannan dalilin ne yasa mutane suka fito, yan jaridu suke ta shelanta wa duniya, wasu su ce hadiza gabon ta mutu, wasu kuma su ce hadiza gabon jiya ta mutu. To zancen da ake muku maganar gaskiya, hadiza gabon duk wanda ta mutu ƙarya yake, saboda mutuwar hadiza gabon ba ta mutu ba, dan hadiza gabon tabbas tana rayu amma tana kan gadon asibiti. Wannan dalilin ne yasa muka fito muke ƙara shelanta muku, saboda mutanen da suke zama a tashar Arewa Blog TV, saboda sun tasha ce nan ingantacciya mai kawo gaskiya da gaskiya, ba ta kawo zancen shaci faɗi, sannan kuma ba ta kawo zancen bani na iya, ma'ana zancen ƙarya. Hakan ne yasa ta samu yabo kuma ta samu shaida a irin duniya, tashar Arewa mai albarka. Hadiza gabon ta fito ta ce tana neman afuwa da ɗaukakin al'umma baki da bisa yadda ta ce duk wanda ya yi masa ba daidai ba tana roƙar a yafe mata, saboda mutum bai da garanti, ma'ana mutum ba shi da tabbas, koyaushe za a iya rasa ta a cikin duniya. Shugaban ta ce fina-finai Abba Ali Mustapha ya fito ya shelanta wa duniya, ya ce abin da ya faru da hadiza gabon ba kowa ne ya ja kansa ba, face ita ce. Tun kan a yi wata allurar ta zo ta same shi har ofis saboda su samu ya bata shawara, amma buɗar bakinsa sai ce in dai zai faɗa mata ta ji kuma ta yadda kar ta ce za ta yi kanta da kanta allura, saboda hakan zai jawo mata matsala, sannan kuma zai mata illa a cikin jikinta. Hakan ne yasa Abba Ali Mustapha ya gaya mata, amma sai dai kamar ta ji abin da ya faɗa mata, ashe zancen da ya gaya mata ba ta ɗauke shi a gaske ba, sai ta je ta aikin da yake gabanta. Hakan ne yasa ta samu da wannan cuta mai cutar kansa. Abba Ali Mustapha kuma wani abin da zai ƙara burge ka da abin da Abba Ali Mustapha yi wa hadiza gabon, kai kana kallon abin da Abba Ali Mustapha yi kuma kana jin abin da Abba Ali Mustapha yi, za ka je gaskiya duk inda yake neman mutum wanda ya san mutum, ya san mutuncin ɗan adam kuma ya san mutuncin abokin aikinsa. Abba Ali Mustapha ba shi baka shi ne, saboda ya ce abin da za a yi mata a cikin aikin, ya ce ya ɗauki abin a cikin alhakinsa, ma'ana ya ɗauka zai tura ko da miliyan nawa ne saboda a yi mata aikin. Wannan dalilin ne yasa ta fito take faɗa wa duniya, ta ce gaskiya duk inda ake neman jarumi kuma shugaban da ya musa kira shi shugaba babu irin Abba Ali Mustapha, saboda ya sa ta a farin ciki, sannan kuma ya cire ta a cikin damuwa. Hakan ne sai ta ce ba ta san me ta ce masa ba, sai ta ce ubangiji Allah ya saka masa da gidan aljanna, saboda ya sa ta a cikin farin ciki, sannan kuma ya ɗauke mata damuwa. Buɗar bakin Abba Ali Mustapha ya ce ai su da mu amfanin suke na me amfanin shugaba kuma me amfanin jagora. Idan mutum ya shiga wani hali a matsayin ka wanda kake shugabansa, ka tsaya tsayin da ka ga yaya zai faru da shi, saboda hakan ne zaka tabbatar da duniya kai din shugaban ne na gaske.